Salamu alaikum. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku wani sirri ne yanda za ka ga sirrin ko'ina ta cikin wayarka. Ma'ana za ka iya shiga ko'ina ka ga komai daga cikin wayarka ba tare kana zaune za ka ga sirrin ko'ina na cikin gidanka a wayarka. Saboda haka kafin in nuna muku yanda ake yi, ina mai tunatar da ku cewa idan ka manta ba kai mana subscribe ba ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na tura bidiyo a dinga sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura ma abokanka a social media domin su ma su amfana. Zan nuna muku wata hanya ne wanda za ku iya ganin ko'ina na sirrin gidanka ta cikin wayanka ba tare da an sani ba. Misali za mu iya ce mai kamar CCTV camera. Amma wannan manhaja an yi ta ne saboda uwa ta kula da ɗanta. Amma ka san za a yi manhaja domin wani abu daban, kai kuma sai ka ƙoƙarin ka mai da shi ya koma wani abu daban. Su ga manufarsu, amma kai kuma sai ka ƙoƙarin irin naka hikimar ka mai da shi ya koma wani abu na daban. To kamar yadda muka ƙoƙarin za mu yi ƙoƙari mu nuna muku cewa ga yanda za ku yi amfani da wannan abu ya koma CCTV camera, ka riƙa ganin ko'ina kana monitoring komai da komai na cikin wayarka cikin sauƙi. Akwai wani application wanda zan nuna muku shi. A kullum ana ƙara samun ci gaba, ana samun wasu abubuwa na ci gaba wanda cewa yana da kyau da zarar mun gan shi mu yi ƙoƙari mu nuna muku yanda za ku yi amfani da shi. Abin da ake buƙata cewa za ka samu waya guda biyu. Misali, ɗaya wayar ya kasance ko da tsohuwar waya ce wadda ba ta da wani amfani amma kyamaranta yana aiki, wanda cewa ba lallai ne ya kasance ka yi abun gaba ɗaya ba. To abin da za ka yi kawai shine za ka shiga cikin Play Store ɗinka. Idan ka shiga cikin Play Store misali, bayan ka shiga Play Store za ka ɗauko wani application a ciki mai suna Baby Cam. To zan ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a cikin description, wanda idan kuka bi za ku samo shi kai tsaye ba tare da kun wahala ba. Saboda suna nan da yawa kala kala. To ni saboda wanda na gwada ne amfani da shi, shi nake buƙata in sa muku domin cewa ku yi amfani da shi kamar yanda ni ma na yi amfani da shi. To abin da za ka yi da farko, bayan ka yi downloading wannan application, ka yi installing ɗin shi a wayarka, to abu na gaba da za ka yi bayan ya gama downloading shine sai ka zo ka danna. Misali ka ga application ɗin, wannan shine application ɗin. An gan shi a duka wayan guda biyu kenan. Wannan shine application ɗin da za ku yi amfani da shi. Wannan shine fuskar application ɗin. To sai ka ja shi gefe misali kamar haka. Kana jan shi yana tafiya kamar haka. Kun gani? Ka riƙa jawo shi gefe kamar haka. Duk dai yana baka bayanai. Za ka iya tsayawa ka karanta ka fahimci me yake cewa, saboda ka fahimci yanayin aikin shi. Duk wannan bayanai ne akan yanda za ka yi control ɗin shi, ka haɗa shi. Sannan za ka yi haɗa shi da TV. Misali kamar ka haɗa wayarka da TV, za ka riƙa monitoring komai ta cikin TV, kana ganin abin da yake faruwa. Akwai abubuwa dai da yawa wanda sai ka zauna ka karanta ka duba da kyau za ka fahimci wannan. Sannan ka gani haka wannan application ɗin yake. Haka za ka bi ka saita shi kamar yadda kuka ina wannan abu. Kun ga ya zo ƙarshe. Ƙarshe nan daga ƙasa ga wani guri nan da aka nuna alamar good. Sai ka zo sai ka danna alamar good ɗin nan. Bayan ka danna alamar good, haka nan gurin ma sai ka danna. Idan ka danna zai kawo maka fuskar wannan application ɗin. To daga bisani kun ga wani alama, duk inda ka yana nuna maka alamar mutanen nan, sai ka riƙa taɓa kan shi. Ta nan ne za ka wuce. Misali ka ga kamar in ka taɓa nan, ka gani ko? Ka taɓa nan gurin sai ka taɓa. Yana nuna maka yanda za ka yi connected ɗin abun kenan. Idan ka karanta zai ce ka yi kaza, bayan ka yi kaza sai ka yi kaza. Kun gane? Yanda za ka yi kazan kenan. Nan gurin ga setting. Yanda za ka sassaita abubuwa kamar haka. Nan gurin ga alamar tambaya. Kun gani? To bayan ya kawo ka wannan gefen gaba ɗaya, abu na gaba da za ka yi shine za ka zo akwai 'yan saite-saite da za ka yi a cikin wannan application ɗin. Za ka yi saite-saite a cikin wannan application ɗin. Misali kamar haka. Ga wurin setting nan da za ka shiga setting. Idan ka shiga cikin setting na application ɗin, ga wasu 'yan saite-saite da ya kamata ka yi su, saboda cewa za ka bubbuɗe waɗannan abubuwan. Saboda idan ka bubbuɗe su za su yi ma amfani kamar haka. Akwai wanda za ka zo ka buɗe, za ka ga cewa na kuɗi ne. To duk wannan setting yana da kyau ka yi shi
idan ka yi shi ka bubuɗe za ka ga cewa ok wannan na kuɗi ne misali, yawwa kamar haka babu. Wannan seta-setan dai yana da kyau duk ka samu ka bubbuɗe shi saboda cewa su ne za ka yi amfani da su daga wannan. To bayan ka gama wannan setin, abu na gaba da za ka yi bayan ka gama wannan setin, sai ka koma baya kamar haka. Idan ka koma baya kamar haka, abin da za ka yi, ga wani wuri nan gurin wannan connect direct wifi, sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi nan gurin sai ka danna duk abu ɗaya. To wannan wayar guda ɗaya misali, wannan sai ka danna parent, kun gani ko? Sai ka danna parent a wannan a waya ɗaya kuma ka danna camera. Ma'ana ka ga yanzu misali kamar haka, nan gurin ka ga na danna parent, nan gurin kuma sai ka danna camera, sai ka danna baby. Bayan ka danna, abin da za ka yi kowanne sai ka danna mai accept, nan ka ba shi dama, ka ba shi allow, permission ne kamar haka, za ka ba shi dama. To ka gani yanzu gashi nan yana searching. Ku lura da kyau abin da nake so in nuna muku yanda za ku fahimci abin daidai. A ba shi dama misali, yawwa gashi nan gurin za ka danna parent, nan gurin kuma ka danna, idan ka danna parent a wannan, nan gurin kuma sai ka danna baby misali, nan gurin haka. Idan ka danna, to kun gani kamar haka, abin da za ka dane sai ka zo ka danna misali, sai kai connecting ɗin shi, yawwa. To ku lura da kyau abin da nake so, kun gani yanzu gashi nan kun ga yana nuna min wannan. Yanzu misali kamar kana so ka kunna fitilla ma a ɗaya wayar, ka ga nan gurin ga flash, ga nan gurin kun gani an kulla wannan, kun gani ka danna, kun gani ko yanzu ya kunna fitilla ta wayar. Za ka iya kunna fitilla ka fahimci abin da ake nufi. Kun ga kamar haka, kun ga yanzu gashi na danna wannan, na kashe fitilla. Akwai abubuwa da yawa, kamar akwai sound in kana so ka yi sound, in kana so ka ɗauki murya. Idan kana so ka ɗauki murya ma daga wannan wayar zuwa wannan, ko daga ina ne za ka iya ganin haka kamar haka. To ku lura da kyau, to wannan shine. Sannan za ka iya saving battery, duk komai da za ka iya wannan ɗin shi, za ka iya ƙara, za ka iya zooming ɗin shi ta nan, daga nan za ka iya zooming ɗin abun, za ka iya rotating ɗin shi, za ka iya gani. Yanzu misali kamar haka, kun gani duk abin da na yi da wannan ɗayan gashi nan, wannan ɗin tana nunawa. To saboda haka ta wannan hanyar ne za ka baka ga komai da komai na cikin wayarka, za ka ga komai da komai na gidanka da sirrin ko ina da ina ta cikin wayarka ba tare da ka samu matsala ba. Saboda haka wannan bidiyon idan ya burge ku, to ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media gaba ɗaya domin su masu amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allah za mu ba ku ansa. Haka zalika idan ka manta ba kai mana subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa, daga nan sai ka zaɓi all, wanda cewa shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo